kun yi kira mun amsa kiran, kun bukaci mun ba ku. Bikin karrama musulmi karansa na farko na nan tafi, wato Islamic Personality Award. Ƙwarai kuwa zo ku kasance da mu domin karrama waɗanda ke sun taka rawar gani a rayuwarmu, waɗanda suke kawo sauyi. Wannan bikin zai kasance ne a 2 ga watan Nuwamba na shekarar 2023 daga National Theatre a nan Accra. Zo ka kasance da mu domin ganin yadda wannan taron zai kasance da dukkanin abubuwa da zai faru. Wane ne gwarzon shekara? Wane ne zai samu lambar yabo? Wane ne ba zai samu ba? Ka kasance da mu domin ganin yadda wannan al'amarin zai kasance. Na kasance a gurin, kai ma ka kasance a gurin, gaya wa ƙawarki ko abokinka domin su kasance a gurin. Wannan bikin na a ƙarƙashin take haɗin kanmu domin gina rayuwarmu nan gaba, rawar da musulmi zai taka. Domin ƙarin bayani a kira akan waɗannan lambobi 050-3022-994, 0262-570-481. IPA 2023 yana zuwa muku ne a ƙarshen jagorancin Halal Incorporation tare da tallafi daga waɗannan majiyoyi. Da kuma kafafen yada labarai kamar haka.